Assalamu alaikum. Amma da Sunana Mustapha Shan. Ko za mu iya sanin sunanka? sunana Sayyid kuma na gaskiya Idris. Masha Allah, Malam Sayyid. So wani shiri muke yi, sunan shirin filin wasa kwakwalwa. Akwai jihohi a Najeriya, zan faɗa ma sunan jiha guda ɗaya. So a cikin wannan kalmomin sunan jihar za ka zaɓi sunan abubuwa guda uku ka faɗa mana. A cikin Wannan jerin kalmomin, jimlar kalmomin. kalmomin jihar Ka shirya? Zaria. Zaria, Zarari, Zazzaga. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka da aiki. Ayin lafiya. Da gajiya. Lafiya kalau. Masha Allah. Sunana Mustapha Shan. Ko za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Abdurrahman. Abdurrahman. Masha Allah. Abdurrahman wani shiri muke yi. A sunan shirin filin wasa kwakwalwa. Na ga alama akwai kwakwalwa a kanka. Saboda haka za mu ba tambaya ne. Idan ka shirya sai ka ba mu amsa. A shirye nake. Okay. Zan faɗo ma sunan gari ne a cikin garuruwan da muke da su a Najeriya. Idan na faɗa ma sunan garin a cikin haruffan wannan garin zaka zaɓi haruffan sai ka ba mu sunan abu uku a ciki. Ka shirya? Na shirya. Yobe. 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 Gwada? Masu kallo ku faɗa mai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Yawwa. Sunana Mustapha Shan. Ko za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Zaharaddin. Masha Allah. Malam Zaharaddin wani shiri muke yi sunan shirin filin wasa kwakwalwa. A cikin shirin akwai jiha daga cikin jihohin da muke da su a Najeriya, za mu faɗa masu sunan jiha ɗaya. Sai ka duba a cikin haruffan da suke cikin wannan jihar, sai ka zaɓa sai ka faɗa mana sunan abubuwa guda uku. A cikin jihar. A cikin sunan jihar ba? Yes. Ka gane abin da nake Na nufi? gane. Yawwa. Eh. Zamfara. Zamfara. Akwai fara. Guda uku na ce ai. Kai. Wallahi ba zan yi faɗa shi ba. Allah, kwakwalwar ta toshe. Kwakwalwar ta toshe. So, masu kallon mu, ku biyo mu a comment section ku faɗa masu sauran.